Barkanka da shigowa Big 24 TV. Idan wannan shine shigowanka na farko, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Shine wannan? Shine. Ka gane wannan? Shiga daga ciki. Ina wuni? Ina ni? Ni suwa ni tambaye ka gane wannan? Malam ba gane ni ba, Rashi gane ba. Ban gane ki ba. Shekaran jiya ma fa muna tare da kai. Ina? A ɗakin ka. Ka ce min in zauna za ka ɗora min karatu, kuma kullum idan ka ce in zauna za ka ɗora min karatu sai in tashi sai ka Ɗaliba ta Rashi da. Ina gajiya. Ya mun shekara biyu ba ma ba. Ko? Shekaran jiya ma muna tare da kai. Saboda Allah. Allah. To kin san wani zubin jini ne. Idan jini ya hau kaina, sai rasa me nake yi. Barka dai. Ya kokari. Ana ta kokari. Ana ci gaba da jihadi. Ce wannan yarinyar ciki gare ta. Subhanallahi. Fyaɗe koko. Yaɗe Ai naka. ta ce kai ne wurinka take zuwa. Astagfirullah. Ni da kaina. Ai, dakata, baka san wannan ko Ku matar dakata. ba. Ku dakata, ku bashi ta kwan. Ku bashi. Ina son kai min bayani ya aka ciki ya shige ta. Ko ga ba zai bayani ba ko ka ba mu umarni. Na ma tuna. Oga. Na tuna. Ka ga irin ta ko? Dama na ce wata rana dole za a zo da kes irin wannan. Saboda ina ba da shawarwari da yawa. Mata ne nake kwa karatu. To amma sai su zama irin na banza shi kuma aljani zuciya ba ta da kashi. To ina ga irin zaman da suke yi gurin karatu da muke gindin bishiyan nan. To ina ga shi ne wani aljani ya mata fyaɗe. Ai, waje.